Ko ka san hanyar da za ka bi domin hana ɓarawo amfani da sim ɗinka ko kuma karɓar OTP bayan ya sace wayarka? Mutane da yawa da zarar an ɗaukar musu waya, abin da ake fara ƙoƙarin yi shi ne a ga cewa an cire musu duk wasu kuɗi da ke cikin account ɗinsu. To amma wannan kuɗin ba zai ciru ba sai ta hanyar amfani da layi. Idan mutum ya karɓi OTP ko kuma ya yi USSD ya ce zai cire kuɗi ta nan. To amma idan ya kasance ka kare layinka kafin a zo matakin da mutum zai yi amfani da shi gurin cire maka kuɗi, to babu kai babu fargabar cewa idan an ɗaukar maka waya za a yi amfani da layinka gurin cire maka kuɗi. Don ganin yadda za ka kare layinka, ka ci gaba da biyo ni a cikin wannan bidiyo. Don saita wannan abu da farko kana buƙatar ka je setting ɗinka. Bayan ka je setting ɗinka sai ka nemi security. To ga security nan idan ka shiga ciki, wasu za su iya ganin shi a nan, wasu kuma sai sun shiga more security setting. Ga shi na shiga. To ga sim card lock. To a nan ne za ka saka. Dole suna buƙatar ka saka asalin pin ɗinka kafin ka iya kulle shi. To idan ka saka pin ɗin wanda yake yana zuwa ne a jikin kariya ta sim, wanda ba kariya ba sorry, abinda dai ake siyo sim, wannan ƙashin layin da ake cewa a jiki wannan pin ɗin yake zuwa, kana saka shi za su baka damar da za ka saka pin ɗin da kake so. To idan ka sauka shikenan ka kulle wannan layin. Wannan kenan. Ka kasance mai taka tsantsan da wayarka, domin duk wani sirrinka bai wuce abin da yake cikin wayarka ba, idan kuɗinka ko kuma wasu bayananka. Idan wannan shiri ya zama mai amfani a gare ka, ina so ka min sharing ɗin shi zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwanka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Idan kuma kana following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na TikTok ko shafinmu na Snapchat, muna so ka ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya shigo cikin wayarka. Mun gode.